Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa da amin arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa, wanda kuka sani a ko da wani lokaci muna kokari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allahu mun kure bincike mun samu muku ingantacce kuma shahararre mai suna Savon Magic. Wannan haɗin da kuke gani shine asalin haɗin Savon Magic, wanda duk wata mace wadda ta yi amfani da shi bi iznillahi ta'ala za ta zama tauraruwa cikin birnin zuciyar mai gidanta, wanda duk wata mata da take so ta ga shagwabi da tarairaya da kulawa tsakaninta da mai gidanta ba tare da ta sha wahala akan komai ba, biznillahi ta'ala za ta yi kokari ta nemi waɗannan itatuwan masu albarka ta zo ta yi wannan haɗin nata mai suna Savon Magic. In Allah ya so ya yarda ita da kanta ce za ta ga abun mamaki, wanda namijinta zai so ta, zai kula da ita, zai ji daɗin zamantakewa tare da ita, za ta zama sarauniya a cikin birnin zuciyar mijinta. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon namu na yau, wanda za mu nuna muku itacen kuma sannan mu nuna muku sunayen itacen ɗaya bayan ɗaya, mu hoda muku su yanda in mace ta tashi za ta je cikin kuɗinta kalilan, za ta je ta nemi wayannan itatuwan ta yi haɗi da su kuma ta samu amfanin su, wanda insha Allahu biznillahi ta'ala duk iya yanda ke amfani da su za ki ga canjin yanayi bisa ga iya yanda kika san kanki da shi. Da haka malam Bahaushe yake cewa ko da kyau a ƙara da kwalliya. Abu ne wanda mujarrabu mata da dama sun jarraba kuma sun ga cewa yana biyan bukata sosai kuma yana da tasiri. Da haka wannan shine asalin haɗinmu mai suna Savon Magic. Kafin nan sai mu ce duk wanda suke sababbi a cikin wannan tashar ta mai albarka su yi kokari su danna mana subscriber, sannan su danna mana alamar ƙararrawa. Daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za su same su ba tare da bata lokaci ba. Idan bidiyon ya birge ku za ku iya danna mishi like ko ku yi sharing ku raba ma 'yan uwa da aminan arziki domin su ma su ƙaru da abin da kuka ƙaru da shi. Da haka mu je cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wasu itatuwa kamar yadda muka yi muku bayani a kansu. Itatuwa ne guda uku wanda mace za ta neme su bi iznillahi ta'ala ta yi wannan haɗin nata mai suna Savon Magic. Ice na farko wanda muke bukata cikin wannan haɗin namu shine hita waje. Idan ki samu hita waje za ki kwankwatse shi ne ki fidda wannan bakin bayan da yake da shi, wannan farin iya farin da yake ciki shi ake bukata. Na biyu shine ki nemi 'ya'yan idon zakara. 'Ya'yan idon zakara su ne wayannan wanda kuke gani jajayu masu kyau, suna da baki, ja da baki ne. Wannan mafi yawancin mata da suke bibiye da mu a cikin wannan tashar ta mai albarka sun san menene 'ya'yan idon zakara. Idan kika samu 'ya'yan idon zakara sai ki nemi asalin ganyen itaciyar birana. Birana dai wata itaciya ce mai albarka wadda ita ma mun saba kawo muku fa'idodinta da abubuwan da take da tasiri a kansu. Don idan ki samu ganyen birana, biranan tana iya wa kala biyu, za ki samu fari ko kuma ki samu baƙin. Idan kika samu kala biyu kin walillahi alhamdu, in kuma ɗaya kika samu ba matsala, za ki haɗa cikin wayannan haɗin naki. Idan kika samu saiwa hita waje, ki samu 'ya'yan idon zakara, ki samu birana, ganye na birana fari da baƙin, ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka su, sai ki nemi savon kinki, kalkensuwa savon, kowane irin sabuni wanda dai yakan birge ki, ki haɗa tare da su sai ki yi su savon. Ki saba su, ki yi su savon, ki yi su dunkuli dunkulinki. Duk lokacin da za ki yi wanka, idan za ki yi wanka ki ɗauki wannan sabunin ki je ki yi wanka da shi. Bi iznillahi ta'ala cikin iyawar Allah za ki gani canjin yanayi wanda zai kawo miki cikakken farin jini tsakaninki da mai gidanki. Wani abun da duk yake kwarkwashi ko kuma jan hankalin namiji tsakaninki da mai gidanki, insha Allah za ki samu, za ki ga kin zama sarauniya a cikin birnin zuciyar mijinki bi iznillahi ta'ala. Wannan haɗin mujarrabu ne, mata da dama sun jarraba shi kuma sun ga cewa yana da tasiri. Don haka kada a baki labari, ki yi ƙoƙari ki je ki nemi wannan itatuwa masu albarka, ki haɗa wannan haɗin naki ki gani yanda yake. Idan kuma kin samu kin biya bukatunki,
to ki kokari ki isar da wannan bidiyon a sauran 'yan uwa wanda suke bukatar su ma su je su hada su yi wannan aikin, su yi wannan haɗin da shi, domin su ma su samu kwarjini da girmamawa tattare da masu gidansu. Da wannan muka zo za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, sai wani sati kuma idan Allah ya kai mu za mu zo muku da sababbi insha Allah.